A sani da akwai mutuwa za ta zo na tafiya, tallafa mini kar na wuce babu mai mini na a sani da akwai mutuwa za ta zo na tafiya, tallafa mini kar na wuce babu mai mini kuka. Allah sarki, wannan ita ce muryar mawaƙi Aliyu Sharba, sa'ilin yana raye, wanda a yanzu ya riga mu gidan gaskiya. Allah ya yi masa rasuwa. A jiya aka wayi gari da wani labari mara daɗi na tsintar gawan mawaƙi mai tasowa a masana'antar Kannywood, wato Aliyu Sharba, shugaban kamfanin Sharba Family da ke Abuja. Aliyu Sharba ya rasu ne bayan shafa kusan kwanaki 10 ba a san inda yake ba, inda a baya abokan sana'arsa suka bayyana cewa sace shi aka yi, sai a je aka wayi gari da gawarsa. Mawaƙin ya yi waƙoƙi da dama, wanda suka fi suna sun haɗa da 'yar Kaduna, ƙawaye ne, da kuma wata sabuwar waƙa ni da abokina da suka yi tare da mawaƙi Hamisu Breaker a 'yan watannin da suka gabata. Ni Aliyu Sharba da tabbare kan waka, ni da abokina muka zo mu faɗa miki zancen so da gauna. Ni da abokina ki tsaya ki ji baby saurara 'yan mata. Ni da abokina Sharba da bire kan waka ne 'yan mata. Ni da abokina amma you design a follow my way yar ga'ata. Ni da abokina muka zo mu faɗa miki zancen so da gauna. Ni da abokina ki tsaya ki ji baby saurara 'yan mata. Ni da abokina Sharba da bire kan waka ne 'yan mata. Ni da abokina zan so ki fahimta Ali yana da bajinta. Allah Ubangiji ya masa rahama, ya sa aljanna ce makoma, mu kuma tamu in ta zo ya sa mu cika da imani.